DJ Basho ne dan matan Kano abaya, wannan shekarar abaya, kowace mace ta ce abaya. See this baby just a call, stay me say she like abaya. Dela say me she corner, banda kudin siyan abaya. Abaya, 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 abaya. Tarabson ne, mana. Maryam ta ce abaya, Zainab ta ce abaya, Fatima Falbi sai abaya. Why those girls suke ta wani? Me abaya? Me akan abaya? Nawa ne kudin abaya? Cikin mutunci, ga zama barbatin abaya. Akan abaya, mata kar ku bani kunya. Abaya, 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 abaya. Wai me abaya, ina da kudin siyan abaya. In baby tana da baya to ba matsala zan sai abaya. Si baby ki bi ni zaure, in dai har zaki daure to zana biya kudin abaya. In zaki bi zana biya kudin abaya. In zaki daure zana biya kudin abaya. Sale baba. Abaya, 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 abaya. Kamala aboki ina ta gida wanda asi, sai ga kiran Khadija. Kamal kana ina ne, na ji shiro batun abaya. Kowace mace wai abaya, Maryam just ta ce abaya, Fatima Yola sai abaya, Khadija Abuja ma abaya, Kome Gombe ma abaya, Maiduguri ta ce abaya. Kun ganna a nan kamar aboki, shekara 3 ne na tara sisi. So kuke in balla banki in ba ku kuɗi ku sai abaya? Abaya, abaya.